fito don yin cigita idi an sace mini kaza. Na fito cigiya ne ni a unguwa an san kama kaza tir. Na leƙa can gun na leƙa nan gundan na duba an yi man satar kazar da na siya gun ɗan baba. Gaskiya ni ban fahimta baran biki da kan gumba, ni ake wa zagon ƙasa layin nan a fito mini ni da kaza, a fito mani ni da kaza. Idi an sa can kaza ya sinni kan kazar nan idi na iya ne komai. Daman ni ina zargin ko ta shiga gidan su ɗan jimmai. In na je cigiya ba a ban kazar ba wuta zancin namai, wanda du zai yi mini ban kaura sandar gana sa in gwabza. A unguwa aka ɗau mani kaza, masu shirya mini kiti murmura a cikin wannan unguwa. Zanabi ku da ɗaiɗai gidanku sai na yi leƙawa, watakila na yo sa'ar da damuna zai kai gun harawa. In nai tozali da kaza ta sai na damƙe ta marmaza. Ni ban gane ba alƙur'an, dan ina neman kaza ta shine zaka hararan kai. Tallacen sakaran wofi ka wuce ka bar nan, ni ina fama da rashin ciniki ka tsaya ka buwayan. Yanda nake ji in ka matsa mun sai na ma dukan banza a jiko. A unguwa aka ɗau mani kaza, cigiya ne ni a unguwa an san kama kaza tir. Kaza ta ce ta bace ba a ganta ba ku tausayan kundi, tunda Hausawa na faɗi cewa dai sirrin ciki hanji. Ita dai ta rage a garan kuma sallah ni na yi wa tanaji. Bari in gangara ƙasan layi ne ma a gurin su Yahuza, a fito min da kaza ta. Zana leƙa kan wanda ke gefe dan akwai masu ɗan hali, tunda dai na ji can aka yi da kajin su mummuni da hambali. Sanda ma aka kama wasila kaza can aka yi da ita dandali. Ƙarshe dija mai waina ta siya dan ta yanka wai ta murguza da'ira. Da hannunki aka ɗau mani kaza. Sani CV Mix. Watakila an ci kasuwar tauni ma ɗin tun jiya ko ɗazu, tunda dai na yi takara kainar neman ta banganta ba a yanzu. Na bi duk na jiga da dan cigiya har kafata ta gurzu. A fito mini ni da kaza, na ce a fitan da kaza, a fito mini ni da kaza, Allah a fito min da kaza.